wannan abin ta wace normal za a dauka ta wace, wannan kuma ga kayan aran nan sayar ga sun min kyau a hotel nan duk wadda ta fito yana tare ta. Wannan hotel din kuma na sa ana samun cheese kuma suna dan zuwa. Ni na bashi idea baturan nan da ya freezer ko shugaban kasa sai ya kira ni zan masa visa. Babana ne kadai mai kamfanin motar nan ta benza, ko me zan yi akan ci domin ni ban gaza. Faɗa wa 'yan gidanku al'amin ya musu visa, ba abin da na raina. Ina gajiya, na gani kyakkyawa wallahi, kuma sannan na san cewa san kowa din wanda ya wallahi tun da ranki na san cewa Allah halicce ki da kyau, na san cewa duk nan ba mai kyau kamar ki wallahi Allah. Kuma shine yasa dan zo mu da tama kwanan nan ba da kyauta ta sirri, na ga ta dafa ina son canja wata, amma da yanzu da tun na san fita zaki da kyawun buje hen da rage mutane. Na gama. Wai kina nufin taki ce? Baby duba ki gani in ma fa